Mallam alkali Zaria ya ce duk wanda ba zai gyara ƙasa ba Allah isa ya mutu a gaban Peter Obi. Gfresh ya ga ta kansa. Alpha Charles Barno ta caccaki Gfresh. Najeriya ta kama mazaƙutar jakai fiye da 10,600 da aka yi yunƙurin safararsu. Mallam alkali Zaria ya yi wata addu'a mai zafi a taron Peter Obi wadda yake cewa duk wanda ba zai adalci ba kafin zaɓe Allah isa ya mutu. A take ya kira sunan Peter Obi ya ce shi ma in har ya zama shugaban ƙasa ba zai adalci ba to shi ma Allah isa ya mutu kafin zaɓen. Hakan dai ya yi matuƙar ɗaurewa kowa kai, abin ya zama abin mamaki. Duba da ba a taɓa ganin wani malami ba ya yi kwatankwacin irin haka, amma wannan ba wani babban abu ba ne a gurin shi. Malamin wato alkali Zaria dama a gurin taron wa'azinsa yana yawan yin irin wannan addu'ar. Gar mu cika ku da surutu, ga faifan bidiyon da alkali Zaria ya yi addu'ar a taron Peter Obi. Huwa allazi khalaqakum fa minkum kafiru wa minkum mu'min. Allah shi ya halicce mu wasu kiristoci wasu musulmai. To muna roƙon Allah duk wanda jagorancin shi zai zame mana alkhairi Allah ya bashi. Duk wanda jagoran shi zai zame mana masifa Allah ya sa kafin zaben ya rasu. Allah ya sa ya rasu kowa ya huta gabaki daya. Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abinda nake so in faɗi shine Allah subhanahu wa ta'ala yana iya gyara ƙasa da wanda yake musulmi, Allah yana iya gyara ƙasa da wanda yake ba musulmi ba. Da Allah ya so sai mutanen Najeriya gaba ɗayan mu musulmai, kuma da Allah ya so sai mutanen Najeriya gaba ɗaya kiristoci. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Allah ya so duk wanda ke kan ƙasa ma ba wai Najeriya ba, duk duniya sai Allah ya sanya mu duka mu zama muslim. Amma cikin tsarin Allah huwa allazi khalaqakum fa minkum kafiru wa minkum mu'min. Allah shi ya halicce mu wasu kiristoci wasu musulmai. To muna roƙon Allah duk wanda jagorancin shi zai zame mana alkhairi Allah ya bashi. Duk wanda jagoran shi zai zame mana masifa Allah ya sa kafin zaben ya rasu. Allah ya sa ya rasu kowa ya huta gabaki daya. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah duk wanda zaka gyara ƙasar Najeriya ta dalilin shi Allah ka bashi shugabanci. Duk wanda ta dalilin shi ƙasar nan za ta lalace a ci gaba da yaƙi, ana satar mutane, ana kashe-kashen rayuka, Allah ya sa kafin zaɓe ya rasu. Wanda bai ce amma ba shi ma Allah ya haɗa da shi. In Peter Obi shine alheri Allah ya bashi. In ba shi ne alheri ba Allah ya sa kafin zaɓe ya rasu. Ya Allah tun dai ba shi ne alheri ba Allah ya sa kafin zaɓe ya rasu. Duk wanda ba zai zame mana alheri ba Allah ya ba wanda zai zame mana alheri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. In ba shi ne alheri ba Allah ya sa kafin zaɓe ya rasu. Gaskiya Sheikh Alkali Zaria karshe da wallahi yace wanda ne ba zai zame mana abun alkhairi ba Allah ya kashe shi. So da yawa mutane suna ta cewa a to anya zai iya maimaita wannan magana inda Tinubu ne a wurin zai yi wannan magana wallahi kuma zai iya, saboda in ban manta ba kwanakin ma ya taba ganin bidiyo inda yake addu'a su gandu da su waye duk suna wari yace duk wani azzalimi duk waye Allah ubangiji ya rugurgugu da su, Allah ubangiji suka kasa zaune politicians da suka kasa zaune suka kasa tsaye. Wallahi ni da na san zai iya, but amma kula gari Allah ya kashe amma me ra'ayin ku da Allah yanzu ni zai rike gari gaba ɗaya Peter Obi hankali shi ya tashi ya kasa zama a wurin ya biya rude ya ji an ce idan shi ba alkhairi bane Allah ya kashe shi, ba wani irin second chance da nothing kawai Allah ya kashe shi. Yeah bro. Gfresh ya sha fama da rikici a gidansa wanda muka wallafa muku a shafinmu a baya. Wani babban rikici ya ƙara ɓarkewa da Gfresh da matarsa lokacin da yake live a TikTok tare da wasu manyan fitinannu irin su Munirat Abdulsalam da sauransu. Wanda Gfresh ɗin yana tsaka da live, matar tasa Maryam Nicki Minaj tana zuro masa baki tana yi masa baƙaƙen kalamai, inda ya ajiye wayar ya shiga ɗaki ya bi ta sai jin ƙarar duka aka yi. No. You guys need to seriously
ina don Allah in akwai wani baba a gidan nan ya shiga maganar nan, this is abusive. An kawo maganan ba, me yasa kike munafurci na wajen su? An faɗa me yasa kike kina munafurci na? Me isa kina karkashi na? Bai yi ba wallahi. A wannan maganar ne. Da Allah ku bar wannan magana haka nan a canza wata labari. To, ni na ɗauka wannan abu na su content ne. Wallahi ku daina wannan maganan fa na iya. Shi da ya san shi ma da yake ma shi ma namiji ai bai kamata ya hakan ba. Kuma dai ku yi shiru haka na, you guys should allow them. Kawai. Ina san fala sun ji. Idan akwai wanda yake da number gfresh, wanda ya san da cewa gfresh na jin maganar shi, maza zai je kira shi, maza. Idan akwai wani babba wanda ya san da cewa yana da muhimmanci a rayuwar gfresh, maza zai je kira shi, A cikin live ɗin ya ambato sunan Alpha Charles Barno, ya ce mata karuwa kuma munafuka, ya ce ita take ziga matarsa wato Maryam Nicki Minaj, inda ran Alpha Charles Barno ya ɓaci, ta mayar mai da martani cikin fushi da ɓacin rai. Na kira ta da daddaren nan, ni na kira Maryam, na ɗaga waya da na kira Maryam na ce tana ɗagawa hello, sai na ce hello, sai ta ce sabon nan ba ne ban san waye ba ne, sai na ce hello sai ta kashe. Sai na ƙara kira aka danna busy, na ƙara kira aka ƙara danna busy, na kira na uku aka danna busy. Shine sai na ce mata, sai na zo na yi mata wannan message ɗin. Ni dama kiran da na yi mata, na kira ta ne in ce mata ko me za ta gani yau ni na faɗa ta yi haƙuri. Abinda ni na kira ta in gaya mata in ce so nake yaya Usman ne ma yasa in kira ta dan na rantse da zatin Allah ta yi kaɗan daga ita har mijin nata in kira su wai dan zan faɗa abu a kansu a social media. Ƙarya ne. Yaya Usman ne ya ce kin ga baki da matsala da Maryam. Akwai mutunci tsakaninki da ita, ki kira ta ki gaya mata zaki video, amma ki gaya mata ba mutuncin ta kike so ki ci ba, shi ya taɓa ki. Kuma ba da ita zaki ba da shi zaki. Ko abin da yasa na sa chat ina da ita is because ya je ya yi video da shike kare ne, dabba wawa bai san me yake yi ba, ya zo yana video yana cewa wai ni na zuga masa mata, da bata daga ba sai na dawo sai na yi mata message. Ina da ita ma a WhatsApp, amma ba mata message a WhatsApp din ba sai na aje ta anan. Ka gani na kira ki kin danna busy, ki yi hakuri da duk abin da zaki gani saboda mijinki ya kai ni bango, ya yi video kuma ya zama dole in bashi amsa dan ba tsoron sa nake ji ba. Nau sai na zo na ce auda ma ashe na kira ki na zuga ki? Na ta zuga ki a ni ashe ban sani ba. A nace ashe ban sani ba? Da ni da shi. To da ni da shi dan halaka. Dan halaka fasa abinda na rubuta mata kenan kafin hau wannan live din. Ta zo ta yi min reply sai ta ce min wai suna tare ne in yi hakuri za ta kira ni, sai ta ƙara min voice note. Take ce min dan Allah kar in an sami shi, dan Allah kar in kula sa. Kar in kula sa. Life ɗin da muka yi jiya ne ya ga aka share mishi recording, shine ya fito yi wannan magana. To da shike dakiki ne, wawa jaki dabba, ba zai yi tunani ba ko ba zai bi dakikin ba, har ya fito ya kama sunana. Da ka kama sunana tsoron ka zan ji dan mai cin uwarka. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya Indiana barka da. Na'am, ya gida. Mami na yi ma. Lafiya, ina gajiya ya gida. Lafiya lumma. Dota ki hakuri. Ai gaskiyanki ya fita ko? Ai bai fita. There are some things da ya kamata in tura miki, amma ban tura miki ba because
I said let me have a second thought. A jiya da muka yi magana da yarinyar nan, na rantse miki da Allah. Ita tana nan ko yaushe ne idan ta zo za a dauke ta za ta kara. Momi magana na da ita daga A to Z. I record it. The reason why na yi record ba don gudun magana wani abu ba, saboda na san waye shi. Da ba munafiki bane, yanzu ya koma bakin munafiki saboda yanzu yana hulɗa da munafiki. Ka ce cewa Alfa ki hakuri. Screen record din ne da aka tura min da wayanda suka bani labarin abin da ya faru ba su bani daidai ba. Which yaya Aminu Jeton ya ce maka yarinyar nan ba ta yi chatting din matarka ba. Which na yi life, I make it very clear to everyone that ni ban bibi matarka ba. Kuma faɗa da na ce na isa da matarka, ai na isa da ita. Wallahi tallahi gfresh na isa da ita. Tun da dukan ku kun buga kun kasa. Ta yi replying comments guda biyu. Wanda naga akwai wanda suka dauka suka yi reposting. Ta yi replying comments biyu. Ni nace mata ta saukar, tace ba za ta saukar ba. Nace Maryam haka za mu yi da ke, tace wallahi anta Alfa ba zan saukar ba. Nace Maryam idan na isa da ke ki saukar. Tace in Allah ya da za ta saukar. Idan akwai mutane 5 da suka bi Maryam suka ce ta daina zagin ka, ba za a kira guda 3 ba a kira sunana ba. Ni kokari ma na yin ƙara mutuncinka saboda menene Garba baka da abin da zan so ka, na rantse maka da zatin Allah ka sani, kai ka sani. Tun daga ranar da ka zo ka tun daga ranar da na video na posting na ce cewa ka ce ka fasa aure, ni Alfa na taba kiranka idan ka cika dan halak uwarka ba zina ta yi ta haife ka baka fito da video ko screenshot, but ni ina da evidence. Ka zo kana fitowa da video an yafe wa Garba kuma an miƙa wa Alfa. Na labari nake ji ke fitowa daga Najeriya yau din nan. An kama katuwar container a Kaduna cike makil da wancan abin din jaki. Kun gane me nake nufi mana ko sai ana muku filla filla. A takaice dai an kama wasu bayan Allah sun cika katuwar container cike da tsiraicin jaki guda 10,300 ɗazun nan a Kaduna. Babbar tambayar da kowa yake shine me suke da wancan abin din jaki suke tara shi haka? Ku biyo ni na baje muku sirrin a fefe. Abin farko da ya kamar kusa shine a halin yanzu fa jaki na ɗaya daga cikin dabbobi masu tsada a duniya. Musamman idan ka nufi kasashe irin su China da waɗannan abubuwa. Kama daga naman, fatar har da wancan abin. Nama dai kun san me ake da shi ci ake. Ita kuma fata ana amfani da ta don haɗa takalma, riguna da sauransu. Sai kuma bayanin wancan abin. A iyaka binciken da na da tambayoyin da ne fa duk tsiracin jaki guda ɗaya iya tashi daga 150 zuwa 300, kuma ana amfani da shi ne a wani sassa na Afirka da kuma wani sassa na kasashen Asia irin su China da sauransu wajen maganin wancan abin. Ba sai zan gaya muku wannan ambata da naji kunya ba gaskiya. Wai kun gane me nake nufi dai harkar azarum da kuma da aka kwanciyar bacci da kuma harkar dai mu'amala auratayya ana magani da shi sosai a halin yanzu. Kun ga da mutanen bamsani ga magani a gidanka. Game da na gaya muku hukumar kwastam sun kama abin nan tun 5 ga watan June kuma yau suka danka shi ga hannun hukuma officially, kuma an kama shi ne akan Kaduna Abuja Express Road. Ba wai jaki da kuma tsashin jaki kai ake fitarwa daga Najeriya ta barauniyar hanya ba. Akwai abubuwa da dama da ake fitar da shi ta barauniyar hanya a Najeriya ba tare da an sanar da hukuma ba. To dai masu jakuna ku tabbatar da cewa fa yanzu jaki yana da daraja. Allah samu dace.